Yau da farko dai sunana Hamisu Sa'idu Yusuf wanda kuka fa sani da Hamisu bare kado nayi matakar farin ciki sosai ganin al'umman da suka tare a wannan gida nagode sosai da wannan kara Allah ya saka muku da alkhairi gabaki daya idan ban manta ba zan iya cewa ni ba bako bane a nan dan nan gidan mu gaskiya ne a wannan garin na sha fada a nan gidan na fara hawa kullu ne wasa godiya mai kima to ya ga alhamdulillah wannan haka shi kuma har yanzu mutanen da suke yankin ba su gaza da ni ba duk da nazo amma hakan bai sa sun gaza da ni ba nagode sosai to da haka hausa je ka du tsautsayi da gaba an dade ana maka so a wannan gida gobe gobe kema wannan gidan ki ne kuma gurin zuwan ki ne yau da kullun da aiki da ba aiki in dai an shigo aiki kina zuwa wannan gida dan haka idan ka zo gaban mami kema zaki gaisa da jama'a da suka halarta a wannan gida zaki hakuri ki mai gaisuwa ni dai ba abin da zan ci na san sai wa'annan yan gidan daga yayi na ne sai kanne na sai kuma ƴan uwa na sai kawaye na kowa anan ba wanda bai sani ba hanya mun shi kuma ina kowa fatan alkhairi na gode sosai to na gode mami gombe dake nan zo na mun daga dajo ma na dawo ka ha musu baleka a tafiyar na dan baleka mu shiga aikin na mu kai da da'i a dai Hamisu ya ansa kowa nan lokaci yayi da zan baka dama ka je ka a tafiyar nan kai ma magani da me zaka so mu buɗe mana kafin na hada ka da momi ku so mu aike da wace waka zaka so ku buɗe mun filin nan da wace waka zaka so ku buɗe mun filin nan har su bare ka bari kai canji ne tokinga tsautsayi baiida lokaci bai a daga anarsa kowa ya san shirin gobe ba mu dadi da shirin fasa ka na farga ba ka riga da ka dole ke wanda ke jiran amsa shi ya aika sabon salaja hadu kole ka inda ka da zafi ya yi ya huce ga taradi wanda ba mu kuma ta ya san ga abokan ina da shawara fada da mu kauri inji kuma san Kuma in zaman kuna da amana kauna tana da biya na riga da na kusa
Hey, hi.